pada Umar ni. Kai. Kamu tenang je. No. Eh. Asyik kau ide tizen nanya kau. Kai. Taska ne fa. Duk inda kake ka taho ta samu. Ina jin baba ya ce ka tunda kika je taska a kira ni. Ah, akwai matsin magana ta mutuwas. Allah ka je kan baba. Yo je je ai miss. A je mu wani. Mu ba guri ki muka dubai. Mun alaji muka do adana ni. A sha abin ka. Sha abin ka arziki a Allah ce da shi. Ubangiji Allah ya kanta kaza. Amin. Kaza na shan azaba. Kaza na cin ubanta. Da aikin ma a da kata da kata da. Me na hada mijina da dabbobi ki? To ai da kina mita kamar taran su goma. Saboda Allah fa. Mahau mai kai abin yankan rago. Ko kuwa mu je a murde mai wuya.